saboda haka nasarar dan adam shine ya tuba tun kafin lokaci ya kure masa. Sannan mu ji tausayin mutane, jin tausayin bayin Allah din nan. Manzon Allah ce kowace hanta, dukkan dabba ma'abuciyar hanta tana bukatar rahamar ka kai dan adam. Kuma dukkan dabbar da take da hanta ka ciyar da ita ko ka shayar da ita kana da lada a wajen ubangiji. Dabba fa da kaza da zakara da dukkan dabbobi ballantana bil adam din karan kansa. To a yau bil adam muke tursasawa dan adam, mu wulakanta shi, mu tursasa shi, mu cinye haƙƙinsa, mu sace dukiyarsa, sannan ko mu ce muna so mu je game da Allah ran tashin kiyama, sannan wai mu je umara, mu je muna wani dawafi labbaik Allahumma labbaik, kana cewa labbaik Allahumma labbaik, malaika na cewa la labbaik wa la sa'daik. Haka hadisi yake karara, wanda duk ya je da dukiyar da take ta haram zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo mala'ika la labbaik wa la sa'daik. A ce da shi zaduka haram, guzurin da ka zo da shi na haram ne, irji'i ma'azuran gairu ma'azur, ko ma kana mai dauke da kayan laifi ba lada ba. Mutum bai warware wannan ba, kawai sai mutum ka je kana da abin da ba shi ne ya dace ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah, duniyar nan takaitacciya ce. Ubangiji ta ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, wato suna kirkiran ƙarya su jingina ma Allah, wa aktsaruhum la yaqilun, da yawan su ba su da hankali. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan an ce ku zo zuwa ga abinda Allah ce, wa ila rasuli ku zo zuwa ga abinda manzon Allah ce, qalu sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi abana, ya ishe mu abinda muka samu iyayenmu da kakanninmu akai, mu ba ruwanmu da abinda Allah ce ko abinda manzon Allah ce. Yanda yawa daga cikin masu hadisi kai ku rabu da su waɗannan, ai ko a ce yan izala ne, ko a ce ai yan ahlus sunna wal jama'a ne, ko a ce ai yan zafin addini ne, yan kaza ne. Wallahi ba za ka gane kuskuren magana ba sai lokacin da ganewa ba ta da amfani. Rufin asirinka shine mutum ya gane wannan. Kuma wallahi gata ubangiji ta'ala ya maka, ya so ka da alkhairi a samu wanda zai taratsi irin wannan kaji, ko da za ka ɗauke shi ka fahimci abin a matsayin rashin kunya. Ba haka bane ba, wani lokacin ba a iya shan zuma dole sai da wuta, ko ba haka ba, larura ce take